Jama'a salamu alaikum. Da Allah jama'a cigiya nake musamman matuƙa keke napep a jihar Kano domin wani yaro na aike shi ya shiga keke napep daga Ado Bayero Mall inda ake cewa Shoprite Zoo Road zuwa Panshekara gaban division din nan. A cikin Allah ya yadda min da abubuwa masu muhimmanci a cikin keke napep din, yayi mantuwa. A ciki akwai jakan leda da ya to da ita, akwai kayansa set 3 ne ko set 4, sannan a ciki akwai hard disk. Hard disk shine wani abu da muke jona, external hard disk da muke jona a cikin kwamfuta. A cikin wannan hard disk din akwai abubuwa muhimmai a nawa wanda yake na ayyukanmu na fim wanda muka abin nan. Ma dan Allah dan annabi ina cigiya ga masu direbobin a daidaita sau, dan Allah in wani ya ji ya gaya wani, dan Allah idan mai wannan keke napep din ya ji, dan Allah ya daure ya kawo mana wannan ledar. Akwai kyauta mai gwabi wadda zan masa in ya kawo min, domin abubuwan da suke ciki abubuwa ne masu muhimmanci, babu da kuɗi a ciki. Babu da kuɗi a ciki. Hard disk ne guda 3. Hard disk din nan akwai fina-finai da waƙoƙi da sauransu. Don Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, wanda dan Allah ya gani, dan Allah in dai mai mashin din nan ya gani da sauran masu daidaita sau na jihar Kano, da Allah a taimaka min da shugabanninsu, da Allah mai keke napep din nan in ya gani, dan Allah ya neme ni ya zo nan Zoo Road office din Rarara, ko ya zo zurat ofis din Usaini Danko ko Tijjani Gandu, ya ce yana neman dan Allah Aminu S Bono, da Allah da annabi a taimaka min. A ciki hard disk din guda 3 ne, sannan akwai MP3 irin na jin waka, sannan akwai kaya ko set 3 ne nasa. To wayannan hard disk din da su ne, dan Allah dan manzon Allah abinda muka fi abin nan, dan Allah masu Facebook ko masu WhatsApp wayanda suke yin, dan Allah a taya ni yadawa har dan Allah sakon ya je mai bi gurin wanda ya tsinta. Na tabbatar da cewa in ya gani zai kawo. Abinda ya sa ma nake wannan sanarwar, domin akan titi yawo mashin din ba a bakin wani ofis ba, da na tabbata za a kawo shi a ofis. Nagode sosai, dan Allah a taimaka min. Nagode.